Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan ranar Juma'a. Yau insha Allahu za mu gabatar da huɗubar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta bankwana. Ita dai wannan huɗubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗubar ne ranar 9 ga watan Zulhijja, shekara ta 10 bayan hijira a dutsen Arfa, kuma ranar Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da cewa, ya ku mutane, ku bani hankalinku, domin mai yiwuwa ba zan sake kasancewa da ku bayan wannan shekaran ba. Saboda haka ku saurari abin da nake gaya muku da kyau, kuma ku isar da abin da zan gaya muku ga waɗanda ba sa wannan wuri a yau. Ya ku mutane, kamar yadda kuka riƙe wannan wata na hajji da wannan rana ta Arfa da kuma wannan gari na Makka da girma kuma abin tsarewa, to haka kuma ku riƙi ran musulmi da kuma dukiyoyinsu da girma kuma abin karewa. Ku maida wa mutane kayan da suka baku amana, kar ku cuci kowa saboda kar wasu su cuce ku. Ku tuna fa haƙiƙa Allah zai yi sakayya akan ayyukanku. Allah subhanahu wata'ala ya hana cin riba, wato kuɗin ruwa. Saboda haka duk abin da aka ƙulla da kuɗin ruwa sai an warware shi. Ku yi hattara da shaitan domin kiyaye addininku. Yanzu kan ya fidda rambatar da ku akan manyan abubuwa na saƙo. Saboda haka ku guji bin shi akan ƙanana. Ya ku jama'a, haƙiƙa kuna da haƙƙi bisa matayenku, amma su ma suna da haƙƙi bisa kanku. To haƙƙinsu ne a kanku da ku ciyar da su, kuma ku tufatar da su akan jinkai. Ku bi da su kyakkyawan biyarwa, ku kuma tausasa musu, domin su majibantan al'amuranku ne kuma mataimakanku. Hakki ne a kansu da kar su yi abota da duk wanda ba kwa so, kuma su nisanci zina. Ya ku jama'a, ku yi kyakkyawan bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Ku tsaida salloli 5 na farilla, ku azumci watan Ramadana, ku kuma ba da zakka, ku aikata aikin hajji in har kun sami daman yi. Ku sani fa kowane musulmi dan uwan musulmi ne. Dukkan ku daidai kuke, ba wanda yake da fifiko saman wani, sai ga tsoron Allah da aikata kyawawan ayyuka. Ku tuna fa ya ku jama'a, wata rana za ku tsaya gaban ubangijinku domin sakamakon ayyukanku. Saboda haka ku yi hattara, kada ku yi sake da hanya madaidaiciya bayan na kau. Ya ku jama'a, ba wani annabi ko manzo da zai zo bayana, kuma babu wani addini da zai zo bayan addinin musulunci. Saboda haka ku yi tunani sosai akan wannan magana da na gaya muku, kuma ku fahimce ta sosai. Zan bar muku abubuwa guda biyu. Na farko alkur'ani, na biyu kuma sunnata. In kun bi wannan, ba za ku taɓa ɓata ba. Duk wanda ya ji wannan saƙo, to ya jiyar da waɗansu, su ma su jiyar da waɗansu. Kuma sau da yawa waɗanda za su ji magana daga ƙarshe su fi masu ji na yanzu fahimtar abin da nake faɗa. Ya Allah, ka zamo shaida a gare ni cewa na isar da aikena zuwa ga bayinka. 'Yan uwa, ku watsa wannan huɗubar ga 'yan uwan musulmi wanda kamar yau aka yi ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, yau fagen na masoya annabi ne. Ina masu gwada son annabi sallallahu alaihi wasallam a fili, to yau ga fagen kunan inda za ku yada abubuwan da ya faɗa, wato huɗubarsa na bankwana. Duk masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, to ya yi subscribing na wannan bidiyon ko kuma ya yi sharing, saboda wasu masu amfana. Saboda in dai kai masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, to za ka so ka bi sunnarsa, ka yi aiki da huɗubar da ya yi ta na ƙarshe, ba ma huɗubar da ya yi ta na ƙarshe ba, duk wani sunnan shi ya kamata masoyin annabi ya yi aiki da shi. Saboda haka wannan bidiyon ma na ɗaya daga cikin abun da masoya annabi za ku so shi. Subscribe ko share. Bismillah, mu gani.